da ana ganin cewa wannan sana'a ce ana muku dai wani kallo haka yawa ana muku barin fadi shaka da ana muku wani kallo haka yana sa dai ka gane dai da wuya dai ka tashi dai ka ce ina son shiga sana'an acting ko waka gida ka samu goyon baya 100% ba shi da easy amma yanzu kamar muga abubuwa na sakewa abubuwa suna sakewa dole saboda yanayin yadda mutane suke ni yanzu akwai misali da zan baki ina da studio na da nake aiki lokacin da muka kama rent na wajen muna aiki mutane in suka ga mun hau sama muna aiki su ga mace ta zo ta hau sama sai suna tunanin wani abu ne daban ba su san wannan macen da ta zo ne ta yi mana amshin waka to sai zama ana samun ɗaukewar wuta mu kuma muna using generator muna yin aiki saboda haka sai mutum wayan shi ya ɗauke ba caji yana so ya sa caji mu kuma muna da wuta sai ya hauro da wayan shi ce da Allah ku dan samun caji in ya zo ya ga yanda ake aikin zai iya kai 3 hours yana tsaye yana ba shi shawa so yana son ya duba dan wasu ma suna tunanin anya ba za mu sa a tashi wa'annan daga wurin ba saboda za mu ga namiji ya hau mace ta hau to da suka fara wannan abin ya fara hada mu tare da su sai suka gane cewa a'a mu fa inda muke kawai sana'a mu muke ina zaune ina kida ko wani na yi mace in ta zo an ce ta daura voice ɗinta ta daura voice ɗinta ta gama ta sauka ta tafi to haka abin yake kuma ko movies da muke shooting da ake tunanin wani abu ai ana ba mu gidaje mutane mu je mu shooting amma yadda za mu zo mu zauna a gidansu muna shooting sai su ga ai abin da muke tunani ba haka ba kun yi shooting din kun gama lokacin sallah yayi kun tashi kun je kun yi sallah kun ci abinci kun ci gaba da an tashi kowa ya kama hanyar sa ya tafi to kowa da irin nasa tarbiyya wanda wani ma anan suke iya samun canji na gyara misali as an artist ko actor zaka ga cewa duniya tana kallon ka to duk abin da zaka yi kana kokari kada a rika ganin laifinka to za ka rika kokari kana gyara ko da kana iya yin komai to gaskiya mafiya yawa wanda suke kallon mu da irin waɗannan abubuwan da yanzu abin ya ragu sosai saboda ana ta samun wayewar kai a abubuwan sosai to wani amfani ka samu a cikin wannan sana'a da kake HAFIZ TV, unique every day.